Laifi in yayi ki yafe mun na tuba. Tun farkon so ne alƙawari gashi ina kuka. Kar ki guje ni ummee zo shalilan mata. Laifi in yayi ki yafe mun na tuba. Laifi in yayi ki yafe mun na tuba. Garuwan so zai yi zuba turbo. Shi ne ya yi zanen zabo. In za a ce Aliya a mata ɗan zabo, ni ke kaɗai na nuna san bayin zambo. Shi wanda ya yi ba daidai bai gyara ta basto ya tsira. Gana a gaban ke kai rikice in ja baya. A yanzu na nuna miki san gaske, sai dai zuciya tana sauyawa nan take. Kuma ƙaunar ki ta wuce na faɗin labban baki. Kin san so yana shiga ne zuciya nan take. Laifin da na yi ki abuwa gwiwowi na abu na kina duko. Zo ki tallafe ni tun da na furta miki na tuba. Gare ni ummee na taso daure ki so ni to wanke ni da ɗan soso. Ƙaunar ki ta shige mun zuciya ta yi naso, dan ba kamar ki guna ki ce wacce na so. Ita zuciya ku an ne ta da soyayya, ni kuma ke kin san ba ni so ki sauya dan soyayya ba ƙarya ba. Ki tausaya mana ummee, soyayyar ki ta jani ta sani kewa ummee. In har baki garan wa za ta ciro ni a rani, ƙaunar ki ce ta saba na kula kowa ummee. Turan gini turan zane ƙauna take ummee, ni na ɗauko na iso gare ki kar da ki ce in ja baya.